Wani breka kuma kan buro wannan breka ya bini ne? Tun farko da duniya an dasa so bisa zuciyar mutum biyu. Ko ba ka bada breka mawaki ba, ina ta son in ganka wallahi. Allah? Ni fa babban fan ɗinka ne, amma kuma ya kamata in samu lambanka. Masha Na Allah ka ban lambanka. Nagode. Kuma da abadan ba zai yanke ba. Nagode sosai zaka ji ni. Sore ruwan zuma in ji wasu sakace ruwan guba ne. So dangin mutuwa ne shi don baya. Kai, breka fa na je na gani. An duk shi ya bani wallahi. Yanzu breka ya bini. Ni ba mutum bane ba. Bini ya kawai. To shikenan ba komai tunda na ga breka. Bashi mun gida. A ban gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki da. Me gudu? Na, ga nan zuwa. A kawo kunu ne ko Breka? a ke wannan ba asalin breka bane, brekan gwagwala da ke.